Ga wasu fina-finan Indiya na Hausa na musamman daga kamfanin Yusuf Zamani, bajinta sai kuma gogan yaƙi, sannan da akwai rikici na gaba kuma gurbi. Mu je zuwa Yusuf Zamani. Kamar da yadda kuka san wannan kamfani ya shahara wajen fassara muku Amerika da kuma China da kuma India da dai sauransu baki ɗaya. To a wannan lokaci ma ya zo da fina-finai na musamman, kuma domin samun su kai tsaye ka saukar a wayarka a duk inda kake ba tare da ka sha wahala ba, to kamar da yadda aka saba, hanya ɗaya ce tal, sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na VIP, ma'ana dai hanya ɗaya ce tal za ka dinga samun waɗannan fina-finan Indiya na Hausa da kake ganin ina muku tallan su a koda yaushe, har ma waɗanda ba ni na yi tallan su ba, to muddin kana cikin group namu na VIP za ka ci gaba da samun su kuma ka saukar da su kai tsaye, sa'annan kuma ka tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Ina yin downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya, gaskiya wannan damar ta ku ce. Kwarai kuwa, a maimakon ka tsaya ɓata kanka lokaci akan Vidmed ko kuma akan YouTube, ba ka samun fina-finan Indiya na Hausa, sai dai kai ta ganin tallace-tallace da ba ka ganewa ma'anansu, to nesa ta zo kusa. Lalle nesa ta zo kusa. Kawai ka ɗauki nambar da kake gani akan wannan bidiyo, ka mun magana akan WhatsApp ko kuma kan Telegram, ka ce dan goge ina buƙatar shiga wannan group naku na VIP, ni kuma zan karɓi yan kuɗaɗen ka sannan in saburbuɗa ka a cikin wannan group ɗin. Babu wayo, babu yaudara, a duk inda kake, a duk ƙasar da kake, za ka karɓi yan kuɗin ka sannan a saka ka a cikin wannan tsarin. To amma fa da zaran an saka ka a cikin wannan group ɗin, fina-finan Indiya na Hausa sai dai ma in ka sauke ka ba ma wasu. Kwarai kuwa, 'yan downloading ga dama gare ku.